你好，买单。请问您怎么支付？我要扫码支付。观众朋友们，大家好 ，Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh。Chicken shilimu na koyong senangchi saugagai。wato 汉语简单说，你且看得 kimuku marhabin daganam bernin Beijing。to masukarumu yanzu bari mu fara darasimu na yau。你好，买单。请问您怎么支付？我要扫码支付。你好，买单。你好，买单。Wannan jimla tana nufin sannu da ina so in biyan kudin abinci. Ni hao, barka dai ko sannu dai. Mai dan ana nufin biyan kudin abinci. Mai dan. Ni hao, mai dan. Sannu ina so in biyan kudin abinci. 您怎么支付 Wannan jimla tana nufin ta wace hanya zaki biya kudin. 怎么 ana nufin ta yaya ko ta wace hanya 怎么支付 wato biya kudi kenan 支付 biya kudi 您怎么支付 ana nufin ta yaya zaki biya kudi 我要扫码支付 wannan jimla tana nufin zan biya ta hanyar tsarin QR 扫码 ana nufin dauka hoto na tsarin QR 扫码支付 biya kudi kenan 我要扫码支付 zan biya kudi ta hanyar daukar hoto na tsarin QR. To masu mu da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon sunanci a sauƙaƙe. Kafin mu yi salama, yanzu bari mu maimaita jimlolin da muka koya muku a yau. 你好，我要买单。您怎么支付？我要扫码支付。To ƙarshen shirin kenan kan da yake cewa sai mu hadu a shiri na gaba. 再见。